ku biyo ni ku ga yanda nake kabbasa. Wannan bidiyon na yi shi da harshen Hausa don ba na son mai kabbasan nan ta ji don ba ta jin Hausa, ba ta san kowa ɗaya da Hausa ba, shi yasa nake bidiyon nan. To wannan kabbasa basket foldable kabbasa ina wucewa a kasuwa sai na gani. To mai kabbasan nan na siya mata ne kamar surprise, zan mata surprise. Tana son turaren wuta, customer ta ce, babbar customer ta ce kuma ba ta Najeriya. Tana son turaren wuta, tana son humra kuma tana supporting business na sosai. Sai ta nuna min yadda take kabbasan ta. Gaskiya ban ji daɗi a ce tana da ni turare by Aisha, your number one Bahur mentor. A ce dai haba customer tana amfani da kwando ta yi kabbasa. Na ce la ba da ni ba. Na ce to zan nema mata dai way da zan iya yin shipping mata kabbasan nan a kai mata garin da take. So sai na gani ina wucewa a kasuwa sai na ga kabbasan nan kuma wallahi da arha. Ban yi tsammanin haka ne kuɗin da yake ina ganin a TikTok da Instagram yanda ake saidawa. Gaskiya da na je kasuwa ba haka ba, na ma yi mamaki rabin kuɗin fa. To sai na je na ce to na kalla ne na ce dai wannan dai zai iso har America. To sai na ce bari in siya dai. To in na siya kuma dole zan nuna mata yadda za ta yi amfani. Dan baturiya ce, to dole zan nuna mata yadda ake kabbasan kuma yadda za ta zo ta haɗa shi. To shine na ce bari in yi bidiyon nan. Amma dai in kun kalla bidiyon nan za ku ga dai za ku koyi wani abu ɗaya ko biyu a cikin bidiyon nan. Wannan kabbasa gaskiya ba na yin method ɗin nan a kayan da zan fita da shi gaskiya. Don wannan method ɗin kin yi dole sai mutane sai sun saddake a hanya ko kuma dole sai fa an miki magana. To kuma kun ga dai ba kyau. So yawanci in zan yi wannan method ɗin ina yi ma kayan da nake sakawa a gida da su hijab da su kayan dai gida. In kuma baka son sai ka sa na waje wanda kake sa ka fita waje ya zama na karshen. To amma haka ne za ka yi. Amma dai in dai kai ba magana. So wannan kabbasa method ɗin gaskiya yana da kyau dai. Kuma turarukan da na yi amfani da su shine mamanninmu suke amfani da shi in za su yi kabbasa. In na ga mutane suna ɗaukar wasu irin turaruka suna kabbasa da shi sai in ce oh mu 'yan Maiduguri mun shiga uku. Allah ya kawo zaman lafiya jihar Maiduguri. Allah ya kawo mana saukin duk abubuwan da yake faruwa a Maiduguri. Na gode.